Baba na ya zama sarki, baba ta zama sarauniya, ni fa zan zama fayar ba. Ya dai ta? Yaro ya kai. Lalace mana wannan musu. Ina jin. Ina gaya mai. Ka san ni ba na higa saboda ba sa ni ba kirawo ni. Ina gaya mai ne. Kun babanmu. Eh. Ya zama sarki. Eh. Baba ta zama sarauniya ba. Ta zama sarauniya, kai kuma dole na ce ma sarki. Ni kuma ai na zama yarima ko? Wannan ka zama ko kana so ko baka so dan kudin gai sai ka kira shi da yarima. Naga kai baka gane wannan. Na gaya mai ya iya da Allah ya maka kashe mana wasu. Yaro zan maka tambaya ni ma. Ka san ni ina da tambaya kuma ina da san tsara ka abin da ban sani ba. Yanzu alal misali ka gane ko? Alal misali tsohonka in zama boka sai gyatumarka kuma ta zama ɓarauniya kai me zaka zama? Ashab dan adaidaita min. Eh.